Yaro kai kanka kiyamun lalle me gidan ne? Ba za a dau ma'aikata a gidan. Allah ka matsa da kai yaro. Aikin me kake yi ka daina kula da fulawun nan duk sun bushe haka? Abu aiki alhamdulillah. Ina bakin gate naji karnuka ne suna haushi. Masu iya magana na cewa tsinken tsire shi ke bada labarin wuta, haka zalika ramin ƙarya ƙurarre ne. Ƙarya cakwakiya da cin amana da rashin iya lissafi shine ya kai su ga tona wa junansu sharrin su. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Dala ina me fiyo ta din ya bani leda biyu. Kai ne mai ruwa din? A tsayayya ne. Ayya to ya hakuri. Wannan abin ki wai Allah an karbo miki aiwa. Lissafinta daban na mutanen gari daban, haka zalika na angonta daban, haka zalika mutanen gidanta daban, kowa da irin nasa lissafin. Sai dai menene turka-turkar da suka shiryo, menene kuma ribar irin karyar da suke shiryawa. Sharrin agola. Allah sun da kallace ma hukuma nake je ma yaro. Wani sace ne zai. Inda mijina yake. Ni na san ina Haji Mado yake. Sharrin agola. Ina zuwa kuma? Ina za ki? Wurin dan Hajiya. Ba za ki je ba wallahi. Gandan ta shigo gidan mutane. Ban gane ba zan shiga. Wallahi sai kin fita. Hajiya, kin ga cook mai dafa abinci made in Nigeria da He ka ce baya? Ke na fahimce ki in ba sai in miki karo da kana rantse da Allah wallahi sai kin bar gurin nan. Ta ina ne ake hangen hadari kuma sannan ai wanka da kashi? Ta shirya magirci duk don son zuciyarta. Shin menene burinta, menene kuma abin da take so ta cimma? Sharrin agola. Wannan kafta mai gida haka. To Hajjaju wai shi wannan din shi waye ne a wani kinini da yake takama a gidan nan kamar mai din nan. Bai da shi ba mu da shi dukan mu masu nema ne. An kirga kuɗi an bashi a gaba na hira na tsika na gashi wani yir. Samar da labari Jamilu Dan Kuda Kabo da Shamsu Rijiyar Zaki. Shiryawa Jamilu Dan Kuda Kabo. Daukar nauyi Shamsu Rijiyar Zaki. Bada umarni Rufa'i B Ahmad. Wannan shiri zai rika zo muku ne duk ranar Alhamis